Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin babbar tashar mu ta labarai. Mai sauraron mu idan wannan ne farkon ziyartar ka a cikin tashar tamu, sai ka dangwala mana subscribe domin ci gaba da kasancewa da mu a kowane wani lokaci. A cikin shirin namu ne yau dai, za ku ga fotunan diyar jarumin Kannywood wato Aminu Ahlan, wadda ta kammala karatun digirinta na farko tare da mahaifiyarta.